shi wanda ku shi zamani employed more than 300 people at one time. Nagoma takes a flag. Nagoma, a crowd of house film industry were in Abuja, capital of Nigeria. A film produced by Adam Sani Nosa and Abubakar A.S. Mekwai Movie. Ni jikin samari dan jasu mun kake tare ni ba ga yi kuma
gabo babban kambune wallabi binta kaina adabbaji ka adabbaji ka adabbaji ka lalsuna lefe sane mu kwankwana bayan shine albashi umar sunani fa kaina so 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 This film has received special attention from the Haley Intelligent Director Ashir Nagoma. Wallah, I'm not a kid.